Taskar tarihin sahabban Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga Cibiyar Karantarwa ta Alqwareer Educational Foundation, wanda a wannan karan za mu yi waiwaye cikin tarihin Sahabi Musa'ab bin Umair. Tarihin rayuwarsa. Sayyidina Musa'ab bin Umair sahabi ne mai daraja, wanda tarihin rayuwarsa na cike da darussa na imani, sadaukarwa da hidima ga musulunci. Mahaifinsa mutum ne mai daraja a garin Makka. Mahaifiyarsa mace ce hamshakiya attajira kuma mai iko ita ma a garin Makka. Iyayensa tana ƙaunarsa ƙwarai da gaske. Mahaifiyarsa tana renansa cikin gata da jin daɗi. Tana sanya masa tufafi masu tsada, ta yi masa ado mafi kyawu, sannan baya maimaita kaya idan ya saka saboda tsananin gata. Yana shiga majalisun manyan dattawan Qurayshawa tun yana ƙarami. Malaman tarihi sun ce Musa'ab shine ɗan lelan Makka, shugaban matasa, abin ƙauna ga samari da 'yan mata. Tun kafin musuluntarsa ya kasance mutum ne mai kyawun hali. Wannan shine Sayyidina Musa'ab bin Umair kafin ya musulunta. To yaya ya kasance bayan ya musulunta? Sayyidina Musa'ab bin Umair ya musulunta ne a gidan Arqam ibn Abil Arqam bayan ya saurari kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma karatun Alqur'ani. Duk da kasancewarsa ɗan gata, sai dai ya rungumi musulunci da gaskiyarsa, wanda hakan ya fusata mahaifiyarsa ƙwarai da gaske. Ta ɗaure shi, ta hana shi fita, ta ƙwace dukkan dukiyan da ke hannunsa, ta daina nuna masa dukkan kalan gatan da ta kasance tana nuna masa a baya. Ta yi ƙoƙarin tilasta shi ya bar musulunci, amma Musa'ab ya tsaya tsayin daka bai bar musulunci ba. Daga baya, Musa'ab ya samu ya kubuce da tsarewar da mahaifiyarsa ta yi masa, ya yi hijira zuwa Habasha tare da wasu sahabbai. Wata rana, bayan gawowar Musa'ab daga ƙasar Habasha, wani ayar mahajjata sun nufato garin Makka daga Madina, wacce a lokacin ake kira ƙasar Yasriba, inda suka saurari da awar musulunci daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka har suka karɓi musulunci. A lokacin da suka tashi komawa garinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Musa'ab tare da su zuwa Madina don ya koyar da addinin musulunci ya kuma yaɗa da'awar musulunci. Saboda haka, Sayyidina Musa'ab bin Umair shine jakada na farko a tarihin musulunci. Salon wa'azinsa. Sayyidina Musa'ab bin Umair ya kasance yana ziyartar gidaje-gidaje yana karantar da Alkur'ani, yana yin wa'azi cikin hikima da tausayi a garin Madina. Sannan kyawawan halayensa da kuma kyawun mu'amalarsa su ma sun yi matukar tasiri wajen janyo mutane da yawa zuwa ga musulunci. Sayyidina Musa'ab bin Umair ya yi nasarar musuluntar da manyan shugabannin Madina, waɗanda su ne Sa'ad bin Mu'adh, Sa'ad bin Ubada da Usaid ibn Hudayr. Bayan wata hudu kacal da zuwan Sayyidina Musa'ab bin Umair, sai da musulunci ya karaɗe garin Madina. Ya zama da cewa babu gida daga cikin gidajen Madina face musulunci ya shige shi. Rasuwarsa. Sayyidina Musa'ab bin Umair ya shaida yakin Badr, ya kuma shaida yakin Uhud inda ya yi shahada. A yakin Uhud, Sayyidina Musa'ab bin Umair ya kasance yana rike da tutar musulunci a hannunsa na dama, har aka sare hannunsa na dama, ya rike da hagu, aka sare hannunsa na hagu, sai ya rungume da kirji, aka kai masa mashi daga baya har ya fito ta kirjinsa. Duk da haka, yana tsaye yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har Ubangiji ya auransa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan gawar Musa'ab bin Umair bayan ya yi shahada, yana kuka yana cewa: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ma'ana, daga cikin muminai akwai waɗansu mazaje da suka gartata abin da suka yi wa Allah alƙawari a kansa. Sa'annan a cikinsu akwai wanda ya biya buƙatarsa, kuma daga cikinsu akwai wanda ke jira kuma ba su musanya ba musanyawa. An yi wa Sayyidina Musa'ab bin Umair sutura, amma tufafi da aka yi masa sutura da shi ya kasance ƙwalli ɗaya ne kacal kuma gajere. Idan an rufe kansa sai kafarsa ta fito, idan an rufe kafarsa sai kansa ta fito. Allahu akbar! Wannan shine fa saurayin da babu kamar sa a Makka, dan gatan iyayensa, wanda babu abin da yake nema a duniya ya rasa. Sai gashi a lokacin da Allah da manzansa suka yi kiransa zuwa ga imani, ya bar dukkanin waɗannan ababe na duniya a bayansa, ya ansa kiran Ubangiji. Lallai wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Lallai masoyan Ubangiji na kwarai suna fatali ne da duniya domin neman yardar Ubangijinsu. Ba fakari suke da Ubangijinsu ba domin neman abin duniya mai karewa mai gushewa.